ba a gidan nan ba wallahi zai yi maganin ta ba ka ce komai ba ya tafi washe ne ya ƙara da ya samu tana kallo to ranar da ya musa ta sai ya ɗauki talabijin ɗin sama sai ya rusa shi ƙasa tv wani zi da wannan ba wahabi a sai a kalli tafsirin sa a gidana ƙara in mutu ba ta ce mai komai ba bayan ya tafi sha da tarkace aka zuba washe gari sai ta ɗauki akwai ta sayar sai ta je ta siyo sabon tv da dvd da plate na wa'azi dozin guda ta kawo ya dawo sai samu yanzu kan ba sai lokacin da aka kunna a tv ba 24 hours tafsiri da za a sa gida yanzu ya ɗauki tv ya fasa tv ta ne za a yi shi ba ta shi bace ya yi bala ya zage-zage yana gama zage-zagen ta sa yana fita sai dai tattara kayan ta tafi gidansu ya dawo ba mata a wacan da gaske ne ya fara da yi wa ranar ba wanda ya masa tuku da safe ya tashi ba mata kai kwana biyu shi zai wa yara wanka shi zai sa wa yara ya nufo in su yi kashi shi zai wanke shi zai yi waye shi zai waye ya ce wallahi ba zai yi ba tana gida sai gashi ya zubi ko mahaifinta ya rasu ya yi mutane suke tare da ita ana zuwa ya yi suka ce abu za mu fi da sata ba mun kaje ta ba ga ta nan ku yi magana in ta yadda za ta koma ta koma shi da ya zo za a lalai ya haƙuri wannan da abu ne da za mu iya fahimtar juna ta ce kai saurara ga yadda ne wa zuwa ta ce wannan shiga ta ta yi shi na ta ce kaset na zina kake siyowa ka zo ka kunna kana kallo da so kai sai ka tilasta da rika kallo sai da na maka tawaye ko ka gane amma haka za ka zo ka kunna kana kallon zina a cikin daki yayin da suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suka miƙa ya sada kai kasa ya ce don Allah a wata wani turu ne zai ki haƙuri ki dawo ta ce na da zan dawo amma sharɗi guda ne za ka bani ci gaba da kallon wasa duk wanda ya ƙarfin kama akan haka kallon wa'azi alhali kai zama kana kallo to sai na tura maka asiri kuma na rabar kai ke na har abada ya yi suka ce to ya ka yadda ta ci gaba da kallon wa'azin malamin gobe ya ce ba ma kallon wa'azinsa ba in ma gobe za ta je ta ɗauko shi ta dawo da shi biyar Allah ya ba ta sa'a ni dai ta haƙuri ta dawo kusan da yake faruwa shi ma yanzu ya zama mutum kirki ya gane suna ya gane to yanzu da ɗan ce sanar da gidan rayuwa a ba sannan zai ɗauka titi kamu ba amma ta hanyar tv ba wa'azi ya shiga cikin shi na taɓa zuwa an mai ce wa'azi a wani da ake ce gwangwazo a kano gwangwazo a nan gidan mahaifiyar sarki kano ne duk wanda ya sarauta a kano ya zama sarki to mahaifiyarsa ana kira ta mai babban ɗaki to gidan da aka gina mai babban ɗaki ko sarki ko wani sarki duk wanda ya zama sarki a nan take zama to wanda yake sarkin kano a lokacin da je ne mahaifiyarsa shi ma ita ce take zaune a wuri ni kuma mai ce da zai walima kusa da gidan sai ya ga wani cewa ya ga kabiru gobe ya zo zai walima ta ce da Allah in ya zo kafin ya fara walima ku shigo da shi ya san gani shi kamin a fara walima da na zo aka gamu aka raka ne shiga cikin ɗakin mahaifiyarsa to sai mai samu na same ta a zaune da hijabi a kanta da carbi tana tasbihi tana ambaton Allah tana kallon sunna TV in ta canja ta koma Manara TV in ta canja ta koma Afirka TV in ta canja ta koma Wisal Hausa TV wallahi ta kallon wasu da sanar babu ga ta ce ashe ba da kabiru rayuwa ta zan ganka ta ce rike da gobe sai ya yi da yau ga ta ce zaki ta ce Allah ya ma albarka Allah ya kasar mu addu'a ta fara tambaya na malamin sunna ina malam wani shi mai da ganin wani sai ce na ga ta gaba yana da dawa
ina malama ne, ina alarmawa ne, ina alarmawa ne. Haka ta rika tambaya na ɗan uwa malama abokan aiki da alarmomin mahantar Qur'ani, tana kiran su da sunayensu, duka ta san su saboda kallon suna ce. Da ana suna ce mai karamar magana ce? Ba karamar magana ce, babban magana ce. Da sai da ta kama a Najeriya, ko ba da su kuku da ta fi suna ce mai yana. Idan kika ba da sadaka aka inganta wannan tasha, da labarin tambayi. Ban da Allah wasan ladar, ana da wasan ladar. To balle a yi wa maluma horaswa, a ƙara ba su training da ƙwarewa. Saboda haka kuma ku tattara gudunmuwarku. Mun gabatar da ƙaddamar da gidauniyar a wani babban ɗakin taro wanda matar shugaban ƙasar Kore Nijar, Hajiya Hadiza, ita aka shirya ta jagoranci taron. Har da rasuwa da aka yi wa mahaifiyarta sai da ta turo ta minista ta wakilce ta. Makarantu na Islamiyya sun tara gudunmuwa da ta kai saifa 821 suka ba da gudunmuwa a wajen wannan taron. Makarantu ire-iren naku, wakilin hada hukuma da sadaka a cikin wancan tsarin da ake. Amma kada ku yi ƙasa a gwiwa, yanzu ba ku ci gaba da tattara sadaka, ba wai yau kawai ba gobe ba. Duk sanda Allah ya baki dama ku haɗa ku tura ku jira sakamako ku a wajen Allah ran tashar kiyama. Da wanda nake addu'a Allah ya muku albarka. Ɗan agaji kuma suna iya zagayawa duk da baka yi agaji mata da yawa a wurin ba. Da ba kun yi agaji mata da yawa, su ma suna iya zagayawa su karɓi gudunmuwa su haɗa su ba shugabannin makaranta Allah yadda za su tura zuwa can. Allah ya yi wa mazajen ku albarka da suka ba ku dama ku zuwa zuwa ce. Allah ya wa iyayen ku albarka da suka ba ku tarbiyya ta addini. Ƴaƴan ku Allah ya musu albarka. Waɗanda ake cikin damuwa Allah ya yi damuwa. Wacce a gidan wani ke fama da ciwo Allah ya warkar. Wacce cikin yaran wani yana kaucewa hanya yana shaye-shaye Allah ya shirya mata. Wanda mijin ya fadare yana ta tabbere a kan hanya yana neman matan banza Allah ya gyara mata kayanta. Wacce take rigima da kishiya ko uwar miji ko dangin miji Allah ya sulhuta su. Wanda ake gidan haya Allah ya mallaka musu nasu da kansu. Wanda ake fama da matsalar tattalin arziki ana kokowa da shinkafa, to Allah ya buɗa musu su fi ƙarfin shinkafa. Duk sanda aka tashi kokowa su koli da shinkafa su buga da ƙasa. Wacce ita kadai ce wajen mijinta Allah ya bata kishiya mai tsoron Allah. Wacce su biyu ne Allah ya bata ta uku mutum mai kirki ta kusa da Ubangiji. Wacce su uku ne Allah ya kawo musu aure ya mahadaci a Alƙur'ani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. Wacce bata ce amin ba Allah ka sa mata aure guda uku. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ada ayi hakuri da Allah subhanahu su ita sada'a ita. Ayi hakuri har su malam su ita sada'a ita. Da Allah ayi hakuri a dauka. Kai wanda ke gare mu shine ranar jeji da bisa insha Allah akwai wa'azi karfe 9 na safe da malama za ta gabatar malama da kai wa'azi a jiya tare da sport za ta gabatar da shi a masallaci da yake na sama masallaci wani roshan polisai insha Allah tabaraka wa ta'ala da aka mata sai a yi kokari a halarta wa'azin mata ne yau inda